Nake sa darajar ganin miji ta daɗa hawa aure. Nake rabaya da umma idan ka cire mana mutuwa aure. Ta raye gidan mijinta su zama abokan shawara aure. Rayuwar aure da daɗi na ta ranar ta zuwa aure. Yadda duka dai haka na tabbata na ta zagayo haske. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin yayi daidai. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin yayi daidai. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai fela na haɗin daidai. Kamar kullum haka kamar kullum da kallamar Allah za mu sanya farko. Roƙonka nake ya Allah gare ni ka karo karko. Kai ke raba baiwa jalla wa azza azin na doko. Gare ni ka yi ƙarin fikira da wake masoya nima. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. Ganin ka suna jai ba da bigurin na saman daga girma. Biyayyen halitta ya da hayar ka nake yin nema. Ana yi zaɓi harshen ba a sa su ciki da kasuwa. A sa da wani ya yi tikokin sa ba zan cire ko dai ba. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. Aure daraja sunnar da hakuye shi muke yi moma. Bai koko shi ne kan fari idan magana ta girma. Rana ta bikin ku muna murna ke bi da ke ganga kai ma. Umar na bugo wakar auren ki zainar sarautar mata. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. Zainab sai ki gode wa Allah dan ke zama wutar mata. Kin samu miji mai kaunar ki kin yi wa samirata. Ainihin shi na kirki shi ya saka ya ba wa mazaje rata. Sai kara hakin ki da soyayya ku zo da idan yan gulma. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. Bala da ya mai alkunya da kyawun hali mai girma. Kyakkyawar diya kuma mai ilimi ya banki nake yi nema. Ɗawai sado mace mai daraja da ba ta biye yan gulma. Alina ta kai da ce ka gode buwayi kai ma. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. Africa One Topics. Na shawara gare ki na zo Zainab amarya diya mai girma. Gidan ki na bauta yayi kira aure ya da dawo ki kima. Aljannar kina ta farahu ko ki bi shi ki nema kima. Idan ya sake bari ki daina da sauri yafi. Guri na masoya aure yanzu lokaci ko yayi. Aliyu nata angon zai na faɗin daidai. An fahimci idan zai je aiki ki mai rakiya har zaure. Ki yi mashi fatan alkhairi idan ya fice rufe kyaure.